wani abokina da ya zauna a Latin of America yana bani labari. Yace wani abu ya bashi mamaki wanda shine ya canja mata ɗabi'u. Yace kaga dai ku malamai kun dade kuna wa'azi, yace duk wa'azinku bai mun tasiri ba sai da naje na ga practical a cikin Turawa. Da na dauka da zafi. Ya zai gaya mai rayuwar Bature ce ta canja shi. Bayan mu muna gaya mai Qur'ani, yace ka saurara tukun naka ji. Yace wata rana muna tafiya da abokina bangaren Brazil, Latin of America. Yace kawai sai su ƴan sojoji ƴan sanda suka zo suka bude speaker a mota suna cewa akwai wanda ya lefi ko wanda yake dauke da kayan lefi. Yace wannan abokin nawa sai kawai ya mike zai je, sai na rike hannunsa sai ce a zai je. Yace kana da kayan lefi ne? Yace wiwi guda biyu nake dauke da ita ma rijuwana ina da guda biyu, kuma daya aka bani haƙƙin mallaka insha in na dauki biyu na zama dealer kenan, bari in je. Sai dan Najeriyan nan sai yake jansa karka je. Zaka tona kanka asiri su kama ka, shi kuma yana fusgewa yana sai na je. Dan Najeriya yana karkaje, shi kuma wancan arna yana sai na tafi. Ya fusge ya je, aka kama shi suka rike shi haka, suka yi satin dinsa suka dauko laifin gwiwun guda ɗaya suka mayar masa da ɗayansa, suka bu account dinsa suka zare tax din da za su yi suka sake shi, suka ce kanka ƙara. Ya ce to, ya ce yana dawowa sai na mai magana sai ya ƙi kula ni. Kawai sai ya hau gaba da ni sai ya tafi sa. Yace ran nan sai naje na same shi na ce masa wai ya ka shiga gaba da ni? Sai ya ce masa ai kana neman dora ne akan mummunar ɗabi'a, ka bar ni da wacce nake da ita ta ishe ni. Yace yaya nayi laifi kuma zaka ce in ce ban yi ba? Ko haka kuke a ƙasar ku? Yace sai na gane ashe mu mun dade muna rayuwa a cikin bala'i a Najeriya. Yace wallahi sai da na bashi hakuri nace bazan sake yin haka ba, sannan kimata ta dawo cikin zuciyarsa. Yace kuma daga yau yana gargadi na kan da ƙara mai haka, in dai bazan taimake shi akan ya daidai ba kan da sake masa wannan. Yace makocina abu na biyu da ya daure min kai, yace makocina yana zuwa wani kamfani ya aiki, ni kuma sai na wuce kamfanin a mota ta nake zuwa makaranta. Yace sai nace ina so zan dinga daukan ka a mota ta ina kai ka kamfani, in na taso sai yanzu wani dauke ka sai mu dawo. Sai ya ce to amma kamfani sun bani kudin transport money, yanzu abinda za mu yi da kai bari in dauki wannan transport money din na baka kai ka dinga amfani da shi tunda sun riga sun fitar mu a mazauna haki. Sai ya ce a shi ba zai karaba ai kai makocina ne. Sai ya ce a'a karka ya kai. Ya ce to shikenan, tunda dai kana so mu dinga tafiya tare muna hirar mu, ni kuma wannan kudin ba zan iya cinsa ba, sai dai yanzu mu tafi da kai. Sai na je na yi signing a kamfani cewa kar su ƙara samun wannan kudin, sai ranar da ka daina ɗauka na sai su ci gaba da bani. Ya yi shiru ya ce kuwa ga kuke. Ya ce to ai ban yi haka ba, ba zan iya cin kudin ba, hankalina ba zai kwanta ba, wannan fa arne ne, wannan ba musulmi ba. Ya ce mu 'yan Najeriya ƙasar muna da wani abu, idan muna so mu sa kod mai tsada sai mu cire dala 2000, dala 3000, dala 5000 mu je kamfani mu ce a ba mu kamfanin kod. Yace idan muka je sai a ba mu kod mai tsada sai mu sa. Yace saboda tana da sati daya a hannunka, in ta wuce sati bata yi, in ka kai sati bata yi ma banka dawo da ita za su baka. Yace kai kuma kawai so kake ka je kai wani taro kai ƙaryarka dan Najeriya. Yace da mun je sai mu samu wata stika sai mu rufe wajen kwalar, da mun je muka saka muka yi bikin mu muka more. Yace sai mu dawo sai mu tira sticker sai mu dawo sai mu ce wannan rigar fa bata yi mana ba. Yace sai Bature ya jaka wannan line sai ya ce maka ka gani wannan ta yi ma, ya canja ma wannan, idan ya ga duk bata yi ma ba sai ya ce to ga kudinka ka yi hakuri muna rarrashin ka mun bata ma lokaci kuma mun rike kudinka a gurin mu, amma ka je duk lokacin da latest one ta fito za mu yi ma waya ka zo ka duba ko da wacce ta yi maka. Yace wallahi abin da ya bashi mamaki, yaro da babban zaka wuce sai ce ma hi. Yace na zo wucewa wata kyakkyawar budurwa ta ce min hi, sai na dauka dan ni baki ne ita fara bakin na waye mata sai munna ta kama ni. Yace na kuma zuwa wucewa sai naga wata kyakkyawar hi ko wace tana min dariya ta daga hannu. Yace can sai naga wata tsohuwa a balkona saman bene ta ce min hi. Yace sai na ce kai akwai matsala. Sai ya ce sai na gano ashe su aƙalla shi ne sallama su in sun ganka su yi dariya a kan fuskarka, amma nan baki zai ganka ɗan uwanka sai ya turɓune, za ka samu wata ƙaruwa sai ya ƙi, yana baƙin cikin me za ka samu ka amfana. Mun je da Sheikh Malam Ibrahim Khalil wata rana wajen wani sarki daga cikin sarakunan ringim. To sai wani profesa a gurin yake ba mu labari ɗaya daga cikin halayyar Bature, in ya wayi gari zai ce wa ɗansa karka sake kai wa kowa ƙarya, karka sake kai wa kowa ƙarya. Ya ce ran nan da ɗan da uban sun fita a mota, sai uban yake over speed sai ƴan sanda suka tare shi.
sai suka ce ka sha giya, sai ya ce ban sha ba, sai dan ya ce a ku tsaya ya sha. Da zamu taho ya dauki wata ragowa a kofi yayin mukurwa daya a gabana ya sha giya, ku karbe shi charges din da zasu karba. Sai suka tambaye uban an yaka, yace an yi. Sai suka ce dai wa yaran misa ka yaka, yace ai kullun sai ya ce mun kanne ƙarya shi misa zai yi. Suka ce to ka ci afuwar danka kaje kar ka sake yi, tunda kana gina shi akan tarbiyyar kai kai ƙarya.